AS da Hanna ga mu aso da kauna ba za mu rabe ba. AS da Hanna su hana abunan juna ba za mu rabe ba. Abunan juna ba za mu rabe ba. Ya Allahu khaliqin dukanmu, kai ne ɗai maji dukan roƙonmu, kai dai mun ka kawo kukanmu, ga hawaye a fuskokinmu, dacewar cikar burinmu, shi ne dai ya zamto roƙonmu, mu abinda ya zamo burinmu, mi aure miyo zaman soyayya. Tamkar gamji mun ka zamowa, ana sara su muna tohowa, sai ne maƙiyan musi kokawa, masu ƙaunar miyo warewa, lamarin mu ilahu ya tsarawa, fatan ci ga mu kuma dainawa, domin junan mu ba mu rabewa, san juna muke da ba wasa ba. Soyayya muke bakiyayya ba, amma bai hane su kushe ba, burin mu marayi suna babba, ba batanci muke sanyi ba, amma sai ya zan su ne mana zamba, to ya za a yi ba matanka ba, za mu so kun sani ba za mu rabe ba, kudurin mu kwarai ba ma janye ba. Soyayya da ke ba zan daina ba, haka ni ma so ba zan janye ba, rabuwata da ke ba za su gani ba, sirri na da kai ba za su sani ba, a zamana da ke ba zan cuta ba, biyayya ga kai ba za na ki ba, domin mu masoyan juna ne, soyayya muke da ba wasa ba.